tun daga shugaban kasa malam ba su da tausayi a zuciya ko misqal zarratin gwamnoni ba tausayi a zuciyarsu ministoci ba tausayi a zuciyarsu commissiononi ba tausayi a zuciyarsu ka daina ba kanka wahala ba su tausayin mu ko kadan abin da ya shafe mu bai shafe su ba a yau idan akwai biki a gidan shugaban kasa don an je gari kaza an kashe mutum 100 bai sa ya daga bikin sa za a yi bikin hakware kuwa abin mamaki mun fadi wannan mun kara fadi kuma abu ne waki domin Allah na so tona asirin mutum sai a ganshi waki sai a ganshi a fili sai an je kaddama da littafi nan kuma ga wasu mutane na cin wuta ba shine abin da ya faru ba har yau me aka yi sai da aka sa musu zafi daga baya ce wai an tura delegate me za su yi ko me za su canja kuma sanda aka rufe mutanen nan wani mutum ka gani babba a gurin yanzu gwamna a kona mutane 40 a jihar ka baka iya aje abin da kake ka je wajen a ganka bas cancanta ba da ƙuri'ar su kazo inda kazo ko ba haka ba ƙuri'ar su amma su ba kowa bane mu daina ba kanmu wahala ba su da imanin da za su ci tausayin mu ba su da shi sam ba mu ne gaban su ba siyasa ita ce gaban su yanzu rigimar da ake kalura wannan ya bata da wannan ya saba da wannan magana ce ta 2023 dan shekara 50 60 70 2023 ne a gaban shi ba mala'ikan mutuwa ba mala'ikan mutuwa ne gaban shi ba 2023 kuma wallahi ba da yawan su ba lalle bane su kai wannan shekarun da yawa ba kaiwa za su ba saboda shekarun su ya riga ya kai inda ba ka tsammani ba abin da ya dame su Allah ya gyara zukatan mu don haka duk abin da ake rashin tausayin da ya riga